Imam Bukhari a cikin sahihin littafinsa a cikin kitabus salat ya kulla wani babi mai ban al'ajabi, yace babun wanda ya sammako wajen tafiya masallaci, ma'ana saura awa ɗaya da rabi ko saura awa biyu, amma mutum ya ce bari in tafi masallaci domin in jira sallah. Annabi sallallahu sai Imam Bukhari ya kawo mana wani hadisi, yace annabi wani mutum ya fito da wuri ya tafi masallaci kafin lokacin sallah azhar yayi ko kafin lokacin sallar la'asar yayi, amma a cikin sallolin nan na yini ne. Dan haka sai akwai wata bishiya a hanya da take cutar da mutane, sai wannan mutumin ya tsaya ya tumɓuke ta. Bishiyar ta ƙaya ce, wani in ya zo ta ja masa riga, wani in ya zo ta yakushe shi, wani in ya zo ya tuntuɓe da ita bai kula ba haka. Dan haka wannan mutumin sai ya sammako ya tafi, kafin ya ƙarasa masallaci sai ya tsaya ya cire wannan bishiyar ya ɗauke ta ya kai ta gefe, kaga yayi aiki. Dan haka sai kuma ya ƙarasa masallaci. Allah sai ya ba wa annabi labari, wannan mutum tun kafin wannan al'umma, tun al'ummar da ta zo kafin wannan mutumin nan yi wannan aiki, amma saboda Allah ya nuna girman aikin kuma yayi farin ciki, kuma duk wanda ya irin wannan aikin makamanci ko ba cire bishiya ba yana da lada mai girma, sai Allah ya ba wa annabi labarin wannan mutum, ya ce lalle wannan mutumin ya bashi aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda san mu da yake, mu ma sai ya ba mu labarin wannan mutum, wanda yake yana kwadaitar da mu ne, ni da kai da ke mu ma mu samu mu wani abun alkhairi. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari, yace rukunan imani sun kai 69 ko kuma sun kai 79, yace mafi girman su shine wanda mutum zai ce la ilaha illallah, mafi kankanta kuma shine mutum zai ga abin da yake na cutarwa akan hanya ya dauke shi ya kai shi gefe. To ga wannan hadisi ya ba mu labarin wanda ya mafi kankantar aiki a cikin rukunan imani guda 79, Allah ya ba shi aljanna. Lallai yan uwa mu kula da alkhairi Bahaushe ma cewa yi danko ne. Alkhairi yana kai mutum ya cimma nasarori masu yawa a gidan duniya. Alkhairi duk wanda ka gani a cikin aljanna alkhairi ne ya kai shi. Allah ka ba mu ikon aikata alkhairi. Assalamu alaikum.